alaikum mutumin Kano. Kano ma da ki ina jin ka. Ranka nayi ka taya mu da addu'a. Ka san Hajiya.zainab baban takko. Muna ta gwagwarmayar campaign insha Allahu sai ta hau ciyaman din nan ta zarce a cikin garin Bauchi. Ka daina ma faɗin sunan ta kai ka ce wai Hajiya.zainab baba takko. Ba haka za ka ce ba, ka ce murmushin ƙaura ko ka ce dariyar 'yan Bauchi. Haba Malam Kano, ai idan ana batun Hajiya.zainab to ana batun ƙauren Bauchi. Gwamnan Bauchi daga gwamna insha Allahu he shugaban ƙasa. To ita ce, kuma ka ci gaba da haƙuri, ina tabbatar ma da in Allah da gaman da kai ma baka taɓa tunani ba, ai haƙuri za ka sa a ranka. Da abin da kake nema a rayuwa sai ka ɗan sha wuya kuma gaba za ka ji daɗi. In ta gaya ma gwagwarmayar da ta yi, wallahi ka riƙe baki. Ku dai buƙatar mu a ce ga ta akai. Kuma dukkan wani bara gurbi na jikinta da wanda zai yi nan noke mata mai cuce ta Allah ya kauda shi. Kawai shi ne addu'ar da zamu yi. Allah ya haɗa ta da mutanen da za su ba ta shawara ta gari. Kano ka san mu ma da mana flyover irin da Kano. To ai ku da ma Bauchi ai gari ne ma da aka kunshi malamai wanda ai Bauchi tana da tarihi. Bauchi gari ne mai tarihi. Yawwa na daina zuwa Kano na je na yi hoto a flyover. Nagode. Yawwa nagode. Madalla.